dan na bauta ma na kyautata ayyuka domin kaɗai fa a duniya, rabbana. Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri, ‘yan uwa. Naga kowa bai shirin turbonta tamkar za a dawwama duniya, haba ‘yan uwa, mu yi shiri domin dirarta da gaskiya. Karkaru da duniya, kuko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya, ɗan uwa. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruhanta da mai akwai, koko talaka makamniya. Duniya. Yau mutum nawa ta daga sama an kasan su a duka faɗin duniya, kana su zam tatsuniya. Duniya. In kana da ka sha wuya, in ko ba ka da kai tsiya, kaga ƙarshe sai ta shashshauɗe jikinka ta mummuke.